Ina kake sauri zaka je ne dan gwari ko gaisuwa babu? Zan garzaya da gudu jida ne domin neman katin zaɓen na zaɓen Atiku Abubakar a shekara ta 2023. Shi min banza kenan. Me zaka yi da zaɓe yanzu? Ai ni wallahi wannan zaɓen ma bacci na zan yi a gida. Matsana a sha banza a sha wuhi. Ai zaɓen na shekara na 2023 na daban ne. Ni dai na wuce jida da gudu. Salamu alaikum uwar gidana, ina kita ne? Ka zo don Allah ka tani neman katin zaɓe na. Me kuma za ka yi da katin zaɓe yanzu mai gida? Tanadi mana na zaɓa Alhaji Atiku Abubakar a shekara na 2023. Kwarai kuwa, Najeriya Atiku Abubakar shi ya fi dacewa. Mu zaɓa a shekara ta 2023. Ya zama dole na taya ka neman katin zaɓe. Alhaji Atiku Abubakar shine zaɓi na. Ni ma shine zaɓi na. Kwarai kuwa, ni ma shine zaɓi na. Atiku Abubakar shi dace mu zaɓa. Alhaji Atiku Abubakar shi ya dace mu zaɓa.